Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya al'umma annabi, ina muku fata alheri na duniya kaf baki daya. Da fata ina roƙon Allah ya sa wannan bidiyon da zani ya kai ga kunnan rarara duk inda yake cikin duniyar ga. Dangane da bidiyon da ya aiko na cewa ciyaba ciyani shi kwana 20, idan ba haka ba duk waƙar da ya sako zai sashi a cikinta. To a gaya mararara kamar yadda duka al'umma annabi kowa ke hituwa din yana tofa albarkacin baki, shi ma zan tofa albarkacin baki. A gaya mararara muna son idan ya fasa kamar yadda wannan ya ce shegi na shi ga uwatai, sannan kuma ya sani in Allah ya so ya bi izinin Allah, muna gaya ma Allah ba zai bar shi kai wannan lokaci ba, ko da rai ko cikin ƙoshin lahiya, da albarka annabi da alƙur'ani. Muna tawassali da alƙur'ani mai girma da annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kai ka halarci rarara, kai ka tashi waƙa Allah, kada ka bari rara shi kai kwana ga 20 da ya ɗiba ko a mace ko cikin rashin hayyaki ne. Allah ka juya rarara da albarka annabi da alƙur'ani. Muna shaida ma Allah kuma rara ka sarwara ka diba ga inda nan zuwa kwana 20 ka diba abin da zai zuwa gare ka. Rara ka ce kwana 20 ka ba shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Chani ya mai da mulki ga Bazum, in ba haka nan ba za ka fara yin waƙoƙi a kan shi. Rara ni kuma Salisu Ledisi na baka kwana 21, idan haka ya fara waƙar Chani, idan haka da sata, to ka ce ni ba ɗa bane. Ka ce ni ba ɗa ba ne, kuma ni da kai shege ka wasa. Aka ce yaro idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Kai wane ne kai? Idan har ka da waƙar da ka ce za ka mata ni, to ka tabbata da ni ba ɗan gado ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ƴan uwana ƴan Nijar, ƴan gwagwarmaya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, fatan alkhairi daga nan har inda kuke yau muna Juma'a. Ina so dan Allah dan annabi wannan bidiyon a yi min fartajen shi, iya fartaje ya kai har ga kunnen rara ga dukkan wani karen da yake tsammanin Nijar kan wallasa ce. Ina so bidiyon ne ya kai ga kunnen su. Ku tsaya ku sa kunne ku saurari maganar da rara yake faɗi akan General Abdurrahman Chani. Ne aka ce na ba shi kwana 20. Shi kenan. Na ba wa Chani kwana 20 ya dawo da Bazum, ya ba shi mulkin shi ya ba da haƙuri, ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba aka yi kwana 20 ko sakan ba zan ƙara ba, zan fara waƙoƙi. Muddin na fara waƙoƙi sai na fito da komai dalla-dalla. Yanda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci. To rara mun shi ka ba da wa'adi na kwana 20 za ka fara waƙoƙi akan General Abdurrahman Chani. Zan tuna ma wani abu na baya. A cikin Najeriya, a arewacin Najeriya, duka waɗanda ka fara cin arzikinsu ka koma ka zage su a matsayinka na butulu, a matsayinka na shegi. Ka ima kwankwasa waƙa har ka sa mai suna, ka ima shekarun waƙa har ka sa mai suna. General Buhari ka zo ka tuɓe mushi wando a tsakiyar kasuwa rana kai tsaka. To ina gaya maka wani abu guda, Nijar ba Najeriya ba ce. Idan har ka fara waƙar nan da kake waɗi, idan har ka fito daga studio lahiya, to ka tabbata da ni ba ɗa bane na gari. Ni na ma wannan alƙawalin. Ni na ma wannan alƙawalin albarkacin alif lamin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na rantse da Allah wanda ya busa mini rai. Idan har ka fara waƙar tozarci akan General Abdurrahman Chani, idan kaga ka da sata, ka ce ni ba ɗan gado ba ne, shege ka fasa. Yaro idan kana cin kara, kana cin ƙasa, ka kiyaye ta shuri. In kai wawa ne, ƙarshen wautarka ya zo shi, ƙarshen tasirinka a rayuwa ya zo shi. Ka fara ƙilga ranannakin kumiyarka a duniya. Daga yau nan zuwa kwana 20 da ka ba da wa'adi, ka fara ƙilga ranannakin kumiyarka da yin asara a rayuwa. Saƙona a takaice zuwa da mawaƙi Rarara, na yi ya ba da kwana 20 da cewa shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani ya fito ya ja ya nemi gafara, in ba haka ba zai fara waƙoƙi. Billahi lazi la ilaha illa huwa,
billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Rarara in kwana 20 sun kai cip baka fito ka fara waƙoƙi ba, uwarka da jina ta ashe ka. Ba kaga kana cikin Nigeria ba, kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko, kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko, to in kwana 20 sun ka cika rarara ka fasa, wallahi uwarka da zina ta ashe ka. Abinda zan cewa kenan, ban da wani bayani. Al'ummar Niger ku tura mai kuma ku gaya mai wane ne ya yi wanga bidiyo. Ni ban gaya mai ko ni wane ne, amma ku gaya mai, ku tura mai ya san abin da yake na yana yi. Niger ba tasu bace, bai da halaka da Niger, ya san abin da yake na yana yi. Kuma nayi yana cewa wai in Abdurrahman Chani mulki yake so hito sa. Assalamu alaikum ƴan uwana ƴan Niger. Kun dai ji sakon madaki zuwa ga wancan mawaƙi wanda alkur'ani da hadisai sun tsine mishi albarka. Ni abin da na so wancan mawaƙi ya faɗi, ba na kama sunan shi, so ne ya ce idan mai girma Abdurrahman Chani bai ba da mulki ba za su kawo yaƙi. Haka na so ya ce, yaƙi, su kawo yaƙi, su ƙwata da ƙarfi. Amma waka abu na biyu, ‘yan uwana ‘yan Niger da kuma ‘yan uwana ‘yan Nijeriya masu kishin al'ummarsu, ku gafarce ni. Zan faɗi wata magana. Laraba suke cewa albadi'u azlam. Mutumin da ya fara abu shine azzalimi. Kuma mutanenmu wani lokaci dole sai ka zama jahili tukun za su fahimce ka. Walamma ra'aytul jahla fi nasi fashiyan tajahaltu hatta dhunna anni jahilu. Da naga jahilci ya yaɗu cikin mutane, ni ma sai na zama jahili, har aka yi zaton ni ɗin ma jahili ne. Wancan mawaƙi ya faɗi maganganu na cin mutunci ga shugaban ƙasarmu na Nijar. Daga cikin abin da ya faɗa ya ce, takalmin tsohon shugaban ƙasar Nijar in suka yi takara da Abdurrahman Chani, takalmin zai kada shi. Kun ga abin da ya faɗa ko? Wannan magana da ya faɗa da sauran maganganu, har yanzu ba mu ga wani daga cikin malaman Nijeriya ko kuma wasu daga ciki wanda suke ganin waɗanda suke cin mutuncin wannan mawaƙi ba su yi daidai ba. Ba mu ga wanda ya fito ya ce abin da wannan mawaƙi ya faɗi ba daidai ba ne. Ko kuma ‘yan uwa ‘yan Nijar masu mai da martani ga wannan mawaƙi, don Allah kar ku yi ashar. Akwai hanyoyi da za ku bi, ku mai da martani cikin ruwan sanyi kuma ku taɓa inda ya dace. Misali, shi wannan mawaƙi a yau a duniya bai da Allah, bai da abun bauta, bai da shugaba, bai da wanda ya fi uwarsa da ubansa da ƙasarsa kamar shugaban ƙasansa. Tinubu shi ne Allahnsa. Don haka a duniya babu wanda za ka taɓa ya ji zafi. Idan har ya tabbata takalmin Bazum zai kada Chani idan aka yi takara, ni kuma na rantse da Allah, a yanda 'yan arewa suke nuna cewa talakawan arewa 9 cikin 10 ba sa son Tinubu, a yanda kuma wasu daga cikin arewan suke nuna ƙaunarsu ga Chani, na rantse da Allah ku gafarce ni, da za ka ɗauki takalmin Chani ka kawo shi arewacin Nijeriya su yi takara da Tinubu, in za a yi adalci takalmin Chani sai aka da Tinubu. Na'am, wannan martani ne daidai abin da shi wancan kare ya faɗi. To da haka kuka yi, kun ga kun ba shi amsa daidai abin da ya faɗa. Duk abin da zai yi, ku yi ƙoƙari ku ba shi amsa daidai abin da ya faɗa. Idan an zage ka in karama ba laihi ba ne, idan kuma aka zalunce ka in karama ba laihi ba ne. Akwai ayoyi da yawa cikin Kur'ani da suke nuna haka. Fa in uqibtum fa aqabu bimithli ma uqibtum. Idan aka cutar da ku, ku rama gurgurdon yanda aka cutar da ku. Amma ku sani wanda ya fara shine azzalimi. Kuma 'yan Nijar kar ku manta, ku tuna lokacin da aka yi yin mulki, kai tsaye aka sa muku takunkumi, aka ce za a kawo muku hari, aka rihe muku boda, aka hana abinci ya shigo, aka hana magani ya shigo, an kashe ku ne. Wani malami ne daga cikin waɗannan malamai da suke surutu ya fito ya ce bai kamata ba, ya tsaya tsayin daka ya nuna Nijar 'yan uwanmu ne, bai kamata a yi haka ba. Wani malami ne daga cikin malaman da masu surutu, masu faɗin manganun jahilci da na son rai, wani malami ne. Ku yi haƙuri, wato shi karkataccen rami sai karkataccen sanda, kuma duk